Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkanmu da wannan lokaci. A yau mun zo muku da wani cikakken bidiyo game da yadda muka cire dala akalla 6 da wani abu, inda kwanakin baya dama mun kawo muku bidiyo akan yadda ku yi rijista a platform din, kuma wannan shine withdrawing dinmu na uku, so uku kenan muna cirewa. Saboda haka yanzu ma kai tsaye za mu je mu sake nuna muku domin mu tabbatar muku da cewa ana cire kuɗi a wannan platform din. To bari mu shiga zuwa bidiyon. Kamar yadda yake da zarar ka shigo kamar haka, mu muna da account guda uku ne, saboda haka muna amfani da account guda uku mun yi register. Kun ga nan muna da balance din mu dala 12.56, sannan kuma total abin da muka samu a wannan account din shine dala 8. kun gani gashi nan ga abin da muka samu a aikin da muka yau dala 0.5 gashi nan. To idan muka taba wajen withdraw din nan kamar yadda kuke gani, za ka saka duk abin da kake bukata a nan da amount din da kake so ka yi withdrawing da kuma wallet address. To sai kana gamsawa sai ka saka password ɗinka. Da zarar ka saka password ɗinka sai ka taba submitting din nan kamar yadda kuke gani a haka. Kar ku manta dai account din nan akalla mun cire dala 8, kuma mun yi investing na dala 2 ne, domin za ka yi investing din dala 2 kullum a dinga baka 0.5. so kun gani gashi nan mun saka, kun ga mun cire dala 2.56. so nan kuma to ga ɗaya account ɗinmu na biyu, shi kuma kun ga muna da dala 11.5. so abin da za mu iya cira shine dala 1.5, domin mai 11 ba za su fita ba, saboda dala 10 nan kullum suna barinta a cikin account ɗin. Saboda wannan sabon account ne, idan muka duba za mu ga 1.5 kwata-kwata ma muka komai da kuɗin mu bumi ba, amma gashi nan za mu cire 1.5 duk lokacin da muka yi aiki gobe insha Allah. so zai zama na cewa mu mai da kuɗin mu ba kamar wancan tsohon account ba da muka cire kimanin dala 8 a ciki, bayan mun sa dala 2 akalla mun samu ribar dala 6. sai ka saka duk abin da ake bukata anan da password da komai. kuma gashi nan mun yi submitting, mun yi withdrawing. to kana dawa za ga kun ga sun zare 1.5, ya zama na cewa saura dala 10. to bari mu tafi account ɗinmu na uku kamar yadda kuke gani gashi nan, shi kuma dala 12 ne da .76. shi ma za ka taɓa wajen withdrawing kamar yadda yake a nan wajen, sai ka saka duk abin da ake bukata kamar da yadda kai a baya wa'ancan platform ɗin. to bayan ka gama saka akwai sai ka taɓa submitting. so mun nuna muku a baya yadda za ku yi rijista a bidiyon mu na baya. idan kana bukatar ka yi rijista za ka iya zuwa, za mu ajiye muku link din a description wanda za ku yi shiga ku ga yadda za ka yi rijista. sannan kuma za mu samu ku shi a channel ɗinmu ta Telegram da kuma channel ɗinmu ta WhatsApp. saboda haka kun ga gashi nan, idan ka yi mistake wajen sa password ɗinka, idan ka mance password ɗinka na withdrawing, to fa kuɗin nan ba za su fita ba fa, kuma ka yi asara account ɗinka. to kun ga gashi nan sun zari dala 2.76. to wannan shine, bari mu je kai tsaye. kun ga gashi nan Binance ne wanda muka fara cewa bari mu shiga kai tsaye mu tabbatar muku da cewa tabbas kuɗin nan gashi sun shiga. so gashi nan yana yin loading, kuma gaba ɗaya a website din a wannan platform din, in muka hada duka account din guda uku, akalla mun cire kimanin dala 15 a wayannan platform a wayannan account din guda uku. kai ma zaka iya yin kirkira guda ɗaya ko guda biyu ko guda uku, amma ka sani cewa idan kan investing, to investing ɗinka yana kan on your own risk duk lokacin da ya zama na cewa sun tafi, domin kun san ba masu tabbas bane ba wayannan platform din. so gashi nan wanda muka yi withdraw ta Trust Wallet, za mu je kai tsaye yanzu mu nuna muku tabbacin cewa ana withdrawing. gashi nan yanzu muna shiga, kun gani ga 1.5 nan kamar yadda kuke gani a nan wajen, kuma ga lokacin da muka cire nan idan muka taba za ga duk bital din ku gashi nan karfe 11:41, wanda da za ka kalli agogon mu san sama za ga cewa yanzu aka yi deposit na wannan USDT din ɗaya daga cikin account din namu kenan wannan. so idan muka tafi zuwa account na uku kuma za ku gani kamar yadda yake a nan wajen, za ku ga gashi nan idan muka taba wajen USDT gashi za mu ga an yi deposit. kun gani gashi nan dala 5.88 da 6.2. kun ga gashi nan idan muka taba za mu ga gashi nan karfe shi ma 11:40, kuma in muka duba agogon mu za mu ga 11:49, duk da yake an dan samu tsaiko na 'yan mintuna. to wannan shine da yake nuna cewa wannan website din gaskiya long term ne, legit ne, kuma domin na kai akalla sati 2 ina yin amfani da shi, akalla kwana 16 kenan. ka tabbatar ka yi bincike a kowane platform kafin ka yi investment. so mun gode da kasancewa da kuke yi da mu, sai an jima.